wajen sarki ne dan korau bujawa ne dan korau mun gaishe ka dan korau bujawa ne dan korau na wajen sarki ne baba ina kiɗi na daidai yaro ja mu je gaba dai kai bujawa gwanin mu daidai wanda kika ya shige dai baba she ita ruwa dole a masabar ruwa dole so ka baba kudan basu so ga ice mai kama da gamje sara ake kana tofuwa kana ginawa mu ba mu so mu rusa maka garkuwa bujawa jinin sarauta tabbas bujawa yana da mota kun ga saraki sai da mota mota wadda in ka ganta dole ka durkusa gabanta shi din dan saraki ne mai baiwa kala kala baba dole ne mu zo har fadar ka mai magana suwa ta wangir baba kana ta kattari ga hakuri da al'umma gashi kana ta saddaka kowa naka ne nace kun ga guragu har makaci ne masu garkuwa sai ka je gidansa kai kallo sai ka zo gidansa sannan za ka ga jama'a sun zo ga gidan maza sun ne ga suwa ta wangir baba mu mai kuɗi da mutari kun ga nace fagen hawan doki ya zama to guda kamar goma in ya fito ana ta kallonsa in ya fito a dinga kallonsa tauraro adan samaniya ga haske maganin duhu malam zaki kunga sarki ne kura in ta gansa ta ruga dutse ne tsakan ruwa malam bai ma san ana ta rana ba auna saniyar suke malam yaro in ya ganta ya ruga bujawa guda kamar goma ja mu je farin uba nan alkhairi ne kake rabawa jama'a gida dole mu maka gaisuwa ba farin uwa kun ga kidan bujawa mun ga kidan bujawa mun ga kidan bujawa kware mun ga kidan bujawa dan korau mai girma dan korau mai girma ne dan korau na wajen sarki dan ga ku ado tamkar dawisun ma ya san an fishi dan korau na wajen sarki ne mai rigar da ba kamar ta mai rigar sirki mai rigar yaƙi bujawa kai ne farin gani baba na ce da ku da shi malam sanan jinin malam sai dan malam yana halin malam malam baya kyamatar malam ya san mutane ga saddaka da kyauta halin kwarai baba ashe kai daban ka wuce masu tsohon